wannan balajin goda da me kake tafi? Wato yau ne kwanan bakin ciki na yi kuma kwanan takaici saboda abinda mai girma Ganduje a tarihin rayuwar mu da ma muke 'yan matsakaitan dattawan arewa wallahi ban taba ganin a yi wa shugaba wulakanci irin wulakancin da yawa injiniya Rabi Musa Kwankwaso ba. Wannan irin wulakanci kenan? A ajiye hoton dan adam wanda Allah ya karrama shi ka zo ka ɗau kafa ka taka kuma kai da bakinka kake faɗa bayan walidai sai injiniya Rabi Musa Kwankwaso ba dan shi ba da yanzu ka rataye sanda kana jeji kana koran shanu. Wa'annan abubuwan su ne abin takaici. Injiniya Ma'azu dan Sarauniya ya faɗi maganganu, ya faɗi kalamai, ya burge ni kuma ya bani sha'awa. Irin wa'annan shugabanni irinsu ake so, ba irinsu Mustapha Hanza Bahar ba kwana ba wanda an yi musu ma ritaya a siyasa. Ya zo ina cewa wai salon siyasa. Salon siyasa yanzu idan muka ajiye hoton Ganduje a ƙasa ko muka ajiye muka yi masa turoso ko muka taka shi ko muka wulakanta shi kamar inda aka wulakanta na shugabanmu za su ce an yi daidai. Wannan irin siyasa ba siyasa ce irin anya na gode ba a ce zafin an karɓi da adadin asirin ne yasa a baya su cewa suka yi duk Kano ko din Najeriya ba yan Kwankwasiya. A ina aka samu dan Kwankwasiya a jiha 27? Wa'annan abubuwa abin takaici ne. Malam kun yi shekaru sun fi 70 kun doshi 100 da wani abu amma a wannan shekarun naku kuke faɗar magana ku yi gaba ku yi baya ku yi zance kuma ku zo ku canja ku ce wai ba wannan abu kuke nufi ba. Kullum abin da muke so idan mutum ya yi magana yau to baɗiwar haka a ji irin ta ce. Shi sa muke gode wa Shak Malam Ibrahim Al-Khalil ya ce a shugabanni ina yaba wa injiniya Sanata Rabi Musa Kwankwaso domin baya ƙarya baya munafunci baya cin amana ba ka amince masa kun yi magana yau gobe iwar haka ya canja ko jibi iwar haka ko baɗi iwar haka ya canja. Anya a cikin siyasa a siyasar duwan abin da kallon sa kwarai da gaske ai abin da yasa ma kaga su suna taban kaura wannan APC Gandujiyar saboda wa'anda suke tare da su suke musu addu'a irin su Saddaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau idan sun yi ban kaura Malam Ibrahim Shekarau sai ya ja sirrul Fatiha sai kaga Audu Ciranci da Audu Bagobiri suna ta atishawa sai malam ya ɗebi ragowar ruwan alola ya shafa musu sai su da hayyacin su. To amma in wa'annan abubuwan a rinka yin su ba kai ba gindi ya kamata a matsayin mu na shugabanni ya kamata duk abin da za a yi a koyar da na baya abin da za su a gadon musu da abin arziki ba irin wa'annan abin na raina shugabanni da wulakanta shugabanni. Amma Alhaji na gode kamar ƙara rura abin kuke an ce fa hoton ne ya subuce ba ma sani ba ya wuce ka hoton nan wajen dan me za a kai hoton gurin makiya su je su dauki hoton mu su rike ai ba daidai bane kishi wai ta ce wai hadawa akai wannan abubuwa ku rinka gudun duniya saboda ina wannan abin da za a baki na gode a baya ma fa kun yi editing na faifan bidiyon dala wannan din ma ba za a ga cewa editing waye masa editing waye ana ganin kamar ku kuka editing din to ai ma ku zaka je ka tambaya bidiyon dala editing ne ko kuwa yaya amma ba mu muka dauke shi a bidiyo ba kuma mu da samu ba za a dauki wannan bidiyon ba domin dattijo kamar wannan a ɗauki irin wannan bidiyon wallahi in mahaifina ne in na bar garin nan ba zan dawo ba domin kullum muna son shugabanninmu fiye da inda muke son kanmu saboda idan shugabanninmu aka zo da irin wa'annan abubuwan wanda ba mai kyau ba aka nuna to ai mu aka yi wa domin yanzu duk inda zaka je idan aka zo aka ce shugabanka yayi wani abu na kuskure da kai da shi ba duk irin ku daya to musamman ma irina wanda da ni da dan muka kawo shi yanzu kaga abu kuka kawo wa Ganduje 2015 a halattacciyar kujera mu muka kawo kai da dan bulki 2019 bai ci zaɓe ba shi ma da bakinsa ya faɗi magana dai abin da za a bayar da Allah na gaskiya an gama